Assalamu alaikum ya wana musulmi wana mata ga mu dai a Badawarawa Kaduna cikin Badawarawa eh mun zo ziyara wara kuwa eh na gode na gode eh we are so happy eh welcome to Badarawa Kaduna eh muna tattauna sunan labarin mu amma musan ya ga wajen amma mun san kuma cikin koshin lafiya eh yanzu an samu kwanciyar hankali dan ba cikin Kaduna eh Nabisa eh muna cikin layin Badarawa gaskiya ne mun ji daɗi da sun yare an karbe mu an dubi biyu an nuna mana wan gaskiya zuwa Allah ya ba mu lafiya amma Allah ya ba mu jaje Allah ya ba mu jaje Allah ya ba mu jaje Eh,